wannan ba ne fisa bala nera bace ni ce yanzu kina da bikin manta KBD kenan okay KBD na kai ne ni ne wanda kaga yadda ka canja a hakan ha ha bari Allah ya garin ni kwana biyu lafiya garo ya kwana da yawa wallahi alhamdulillah kin samu aiki ne ina aiki da CBN wow that's cool kin gani kuma yana aiki tare da NNPC za ka ma sai posting ina ka duna kawai da kyau na taya ka murna nagode sosai na taya ka murna sosai ya ina zuwa ka muce mana ina jiran driver na ne zai zo ya dauke ni yanzu ina jin ma ya kusan karasu okay to gaskiya kamata a ce na samu number ki okay NNPC. Yo, ina takardar nake. Oh, takardar nake sun yi kyau, amma abinda nake so da Allah ki uploading din ɗayan hoton live. Yawwa gashi kije zamu neme ki. To thank you. Who is the next person? Your account is too low for this call. No.